Salamu alaikum. Ba aikin da mu. Amin alaikum salam. Nan ka dade mai gari. Amin. Ina lahiya. Dan lahiya. Lahiya. Kan wannan ta ce na kawo. Saboda karan mutanen garin nan na kawo. Ina take kan wata ka? Suwe ba. Yaki. Taho. Zamna can baya. Zamna can baya. Ko ma can baki zamna. To zamna nan. Yanzu ka duba ka gani mai gari. Saboda Allah saboda nan mutanen garin nan mutanen kirki ne. Di ba gani wata kama gare ta. Dan Allah a hudda mata hakinta. Ka duba ka gani yanzu sun mata ciki mutanen garin nan. Ana akwai gaskiya. A hudda mata hakin. Ka duba ka gani fa. A'a mai gari. A baka za cikin gashinta saboda fa in aka hige ta in ba a ga ta zama karama ba a gaba ta da kyau. A'a. Wai Aikin ko kai kai yi shi. A'a haram. A'a in haka ne shegiya kaza a hige ta. A'a. A hige kaza. Shi mai hakin gari. ne yake so. A hudo shi. A'a. A hudo hakinta. To kai yanzu ya Eh, ka. a To hudo hakinta. yanzu tun da haka ta kasance kai bawan Allah a tambayi ta wane ne. Kamar yadda ya faɗin. A bar kaza cikin gashin ta. Allah ya sabke ta lahiya ko ba haka ba? Allah ba kai nasara. Haƙƙi ya ce hidda mai A hudo haƙƙi. hakinta. A hudo Yanzu kai ka tambaye ta wane ne. Wai kamar da Baruwa Allah ta ya kasa sabke so ta ba nan lahiya. wurin mai gari ne baruwa ta kasa. Tsaya mana. Ajira har lokaci. A'a Ya dai tambaye ta. mai gari. Kai Ranka da mai gari. tambayi ta. Eh. Tambayi ta. Suwe ba. Yi magana suwe ba. Yi magana. Bata magana. Su wane ne suka miki wannan abu? Yawwa. Wane ne miki wannan abu? Bata da ina ni sani ne tunda wanga yayi hada su mai gari ma. To ba ga irin ta ba, ba ga irin ta ba, ba ga irin ta ba. Na ce muku a bar kaza cikin gashin ta gashi ba Allah Kai da kanka. Kai da kanka wakilin Ni ba. mutane a garin nan. Ba haka nan Ka bane. aikata wannan. An ce a bar kaza cikin gashin ta, an bar ta kun zo kun. Kaza wace ce? Ku tashi na dage shari'a to. Na dage shari'a ne Ina ce a ka tashi. rage shari'a mai gari. Na dage. Kai yanzu mai gari kai wakilin mutane. Ke, tashi da ki Allah